إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومك نوى يوم تقوس قوة رمضان hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1446 mun hada wannan masallaci domin ci gaba da tafsiri da muka saba to amma akwai wani abu da ya bujiro wanda ya kamata a ce mun ba da amsa saboda an ce da zafi ake bugun ƙarfe da zafi ake dukan ƙarfe saboda mai yiwuwa idan muka jinkirta lokacin ya wuce mai yiwuwa amfanin da amsar za ta yi ba zai kai amfanin da za ta yi yanzu idan muka ba da ita a daidai wannan lokacin ba. Profesa Ibrahim Ahmad Makari ɗaya daga cikin manya-manyan shehunan ɗariƙar Tijjaniya a arewacin Najeriya ya fito ya yi wata magana kwanan nan duk da yana da maganganu irinta waɗanda sun daɗe amma ya sake maimaitawa kwanan nan yana maganar cewa nassi mutawatiri shine qat'iyyu thubut alladhi yufidu al-ilm aw al-yaqin wa amma ma kana ahadan abinda ya zama ruwaya ce ahad fa huwa dhanniyyu thubut wa huwa alladhi la yufidu al-ilm ko kuma huwa alladhi yufidu ash-shakk kama yaqulu al-mutakallimun. Ya fito yana maimaita wannan maganar cewa ƙa'ida ce sananniya ta addini hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matuƙar ba su kai matakin tawatur mutane da yawa sun rawaito daga mutane da yawa su ma sun ji daga mutane da yawa har zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hadisan da ake ce musu ahad riwayatul ahad da al-mashhur da al-aziz da al-gharib abinda ake ce malaman hadisi suke cewa ahad yace wannan la yufidu al-yaqin inma yufidu dhann waɗannan ruwayoyi ba abinda suke fa'idantarwa idan ba kokonto da shakka ba amma babu tabbas cewa manzon Allah ya faɗa ina ba da muna fahimta yace in ka samu hadisi ko an ce sahihi ne rawahul bukhari wa muslim ko an ce rijaluhu rijalus sahih ko an ce hadisi ne ingantacce bukhari da muslim sun rawaito shi yace baka da dama ka rantse da Allah ka ce manzon Allah ne ya faɗa yace amma kaga ayoyin alqur'ani da ke ruwaya ce mutawatira ayoyin alqur'ani zamu iya rantsewa da Allah mu ce wallahi tallahi qul huwallahu ahad Allah ne ya saukar ga manzan Allah yace wannan zamu iya rantsewa saboda tawatur ne amma innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa yace ba za mu iya rantsewa da Allah mu ce wannan maganar manzan Allah bace sallallahu alaihi wasallam yace ba za mu iya yin wannan rantsuwar ba to kafin mu ce komai jama'a bari ku ji maganar daga bakinsa bari mu dan kunna ku ji abin da yake faɗa daga nan kuma sai mu zo kan abin da shafi amsa man da ni ana jawabi kamar da ni ake wato ya sa nake son dan samu lokaci saboda dalilin malami ne babba
kika ba kuma ka san mutum ne abin girmama yana da almajirai yana da haka to kuma ni ba na son yara su je su masa dariya ko su je su fara masa rai ko makamantan wannan da shi za a su rika wannan kofar masanin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma mun san a daga dalilin girman ya ci girmamawa amma a cikin wannan matsalar to kafarsa ta sa illa da wace jawabin tabba matsalar ita ce To kun ji yace duk ayar da ka gani a cikin alqur'ani zaka iya rantsewa da Allahn da babu mahalicci sai shi kace wannan haka Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma hadisai fa yace amma kaga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka iya rantsuwa da Allah ka ce lallai innamal a'malu binniyati ba za ka iya rantsewa da Allah ka ce manzon Allah ne ya faɗa ba bari ku ji karashin daga bakinsa kuma daga cikin mutawatir zuwan sahabbai da dama tabi'ai da dama sun ruwaita daga sahabbai da dama sun ma almajiransu da dama haka abin yake tafiya hajji so gare mu wannan ya kamata to hadisi shi kuma kala biyu akwai hadisin mutawatir wanda ya zo da irin wannan hanya amma ba ya da yawa mafi yawan hadisai ba mutawatirai ba wato ba su zo daga mutane da yawa daga mutane da yawa daga mutane da yawa har zuwa gare mu da yawa ne za ka samu mutum ɗaya ya waita daga mutum ɗaya ko biyu ko uku haka a dalilin haka sai malamai suna ce ma hadisi irin wannan ana ce masa hadisul ahad suna kira irin wannan hadisin zanniyul subut zanniyul subut wata shi tabbatar shi zanni ne ba sabanin wancan ayar da kuma ko hadisi ko tawatiri wanda yake zanniyul subut duk da ba muna magana ahad ne ba yana ahad magana ne da ba to kun ji wannan yace to in muka dawo bangaren hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su hadisan manzon Allah ba mutawatirai bane ko waɗanda ba mutawatirai ba su mutawatirai cikin hadisan manzon Allah yace yan kaɗan ne dan haka mafi yawa cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mutawatirai bane ahad ne yace to ba za ka iya rantsewa da Allah ka ce manzon Allah ne ya faɗa ba saboda ruwaya ce wacce ake ce mata ahad mutum ɗaya ne ko biyu ya ji daga mutum ɗaya ko biyu suka ji daga mutum ɗaya ko biyu ko uku har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai mutane ne da yawa suka ji daga mutane da yawa suka ji daga mutane da yawa ba yace to in dai hadisai akwai ahad a cikin su akwai hadisan da sun zo ba ta hanyar tawatur ba to lallai ba za mu iya rantsewa da Allah mu ce manzon Allah ne ya faɗa ba ina ba da muna fahimta kun ji gaba ta biyu to bari ku ji gaba ta ƙarshe sai mu ji menene amsa akan wannan abin da Profesa Ibrahim Ahmad Makari yake faɗa shin hadisin ahad yufidu al-ilma in ka tuna da Allah usulul fiqh sun ce abu yufidu al-ilma suna da al-ilma al-yaqini shin wannan abin magana in muka ga shi za mu ce lallai wallahi tallahi qatan da yaqini na tantan da ilmu kuta haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da hadisin ahad
to wannan matsala ce sananniya kwarai da gaske wajen dukkan almajirin ba wani almajirin usul fiqh da san wannan matsalar sai dai ba almajirin bai al-imam Tajuddin Subki a cikin littafin shi Jawul Jawab ku ji da kyau yace wa khabarul ahad la yufidu al-ilma illa ma'a qarinati la yufidu al-ilma illa ma'a qarinati wa kana al-aqsar la mutlaqan wa ahmad يشيد مطلقا والأستاذ وابن فورا يفيد المستفيد العلم النظرية ومع المستفيد يفيد العلم النظرية أما يجب أن يكون مثل شيء waɗannan su ne jawaban Profesa Ibrahim Ahmad Makari daga cikin manyan shehunan ɗariƙar Tijjaniya a arewacin Najeriya. Ya bayyana cewa nassoshi na ƙur'ani waɗannan mutawatirai ne, don haka muna da yaƙini za mu iya rantsewa da Allah mu ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lallai an saukar masa ayoyin Qur'ani maganar Allah ne. Yace amma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka iya rantsewa da Allah ka ce manzan Allah ne ya faɗa ba. Saboda me? Yace saboda ruwayatu ahad ne. Mutum ɗaya ne ko biyu kawai suke ba da shaida cewa sun ji. Su ma su ba da shaida daga mutum ɗaya ko biyu. Wani hadisin ma za ka ga mutum ɗai ne har zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kama hadisin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Mutum ɗaya daga cikin tabi'ut tabi'ina ya rawaito shi, daga mutum ɗaya daga cikin tabi'ai, daga mutum ɗaya daga cikin sahabbai, shi kuma daga manzan Allah. Duk sahabban manzan Allah ba wanda ya rawaito hadisin in ba Umar ba. Duk cikin tabi'ai babu wanda ya rawaito daga wajensa in bawa ba. Na'am, tabi'i ɗaya ya rawaito hadisin daga Umar. Ta cikin tabi'ut tabi'ina mutum ɗaya ya rawaito daga tabi'i. Yace to irin waɗannan hadisan da ake kiransu ahad da mashhur da aziz da gharib, yanda malaman ilmu usulul hadith suke karkasa ahad din, yace waɗannan baka isa ka rantse da Allah cewa maganar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallama. Ce ba za ka iya rantsewa da Allah ka ce maganar manzon Allah bace. To mun ji wannan, sai ya shiga yana bayani daga littattafan usulul fiqh, ya fara da littafin Subuki Jam'ul Jawami, Subuki ya koma yana nakalto maganar Hamidi da Imamul Haramain al-Juwaini da makamantansu cikin malaman ilmul usul, ba malaman hadisi ba. To da haka Profesa Ibrahim Ahmad Makari, muna da amsa akan wannan magana da ka faɗa, muna da amsa cikin kwanciyar hankali da ruwan sanyi. Babu wata bakar magana kuma babu zancen tashin hankali. Amsa ta ilimi, tunda kai ma magana kake yi ta ilimi, ko ba haka ba? Tunda ka ce a duba littafi kaza, a duba littafi kaza. Duk wanda ya zo ya ce a duba littafi, to wannan ya zo ta hanya ta ilimi, ya zo kuma ta hanya ta kwanciyar hankali da lumana, saboda cewa ya a duba a ga me aka rubuta, a duba a ga me aka ce. To wannan yayi, kuma muna yaba mata wannan fuska da ka zo ka ce a duba karatu. To abu na farko jama'a, wannan ka'idar ta cewa al-mutawatir huwa qat'iyyu thubut wal ahad huwa dhanniyyu thubut al-mufidu lidh-dhann wal mutawatir huwa alladhi yufidu al-ilma wal yaqin. Asalin wannan ka'idar min qawaidil mutakallimin. Asalin wannan ka'idar a ilmul usulul hadith, ita wannan ka'idar baƙuwa ce.
shigo da ita aka yi cikin ilmu usulul hadis. Hakanan a ilmu usulul fiqhi wannan ka'idar ita ma baƙuwa ce, bare ce, ita ma daga baya almutaakhiruna ne suka shigo da ita cikin ilmul usul. Kama yanda a ilmi usulul hadis wannan ka'idar ita ma bare ce, baƙuwa ce, magabata cikin malaman hadisi ba su san da ita ba. Daga baya almutaakhiruna min ulama'i ilmi usulul hadis su ne suka shigo da ka'idar. Wato asalinta to daga ina ta samu asali? Asalinta ka'ida ce ta almutakallimin, ka'ida ce ta malaman ilmul kalam, malaman da suke da wani ilimi wanda suke kiransa da suna ilmul kalam. Suka ce da wannan ilimin ake iya gano ingantacciyar aƙida wacce za a ƙudurce game da sunayen Allah da siffofinsa, ba wai da iya ƙur'ani da hadisi ake gane aƙida ba. Suka ce a'a, akwai wani ilimi, ba wai kawai aƙida da kaji Allah ya ce shikenan ka ce wannan shine aƙida ta abin da Allah ya faɗa ba, ko da an rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce wannan shine aƙida ta abin da manzon Allah ya faɗa. Suka ce a'a, haka ba daidai bane. Akwai wani ilimi, ilmul kalam, wani ilimi ne da za a yi amfani da hankali wajen gano menene daidai, mecece aqida ingantacciya. To anan suka kafa waɗannan ka'idojin lidaf'i ahadithus sifat. Kuma asalin makasudin kafa wannan ka'ida shine su samu hanyar ture hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke magana kan sunayen Allah da siffofinsa. Kamar hadisin manzon Allah cewa Allah yana saukowa zuwa sama ta ɗaya, ce a'a wannan hadisin bai dace da hankali ba. Ko kuma su ce a'a ruwayatu ahad laisa mutawatiran, ce a'a wannan hadisi ai ba mutawatiri bane, su ce ai ahad ne, ai mutum ɗaya ne ko biyu suka rawaito shi, daga mutum ɗaya ko biyu suka rawaito, daga mutum ɗaya ko biyu ko uku har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wai mutane ne da yawa suka ji shi daga mutane da yawa ba. Dan haka tunda ruwayatu ahad ne, to abin jefarwa ne, abin yarwa ne. To kun ji makasudin kirkiro ka'idar da su wane ne suka kirkiro ka'idar. Hadhihi qa'ida min qawaid al-qaramita, hadhihi al-qa'ida min qawaid al-qaramita min al-mutakallimin. Wasu mutane ne da ake kiransu al-qaramita, masu ilimin ilmul kalam, su ne suka kirkiro waɗannan ka'idoji. Ayoyin Qur'ani su ne qat'iyyus thubut, amma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su sunan su dhanniyus thubut. Mun fahimci wannan? To ni abin da zan faɗa, amsar mu ga Profesa Ibrahim Ahmad Makari, amsa ce guda ɗaya tal, amsa ce guda ɗaya kawai za mu faɗa. Saboda muna cikin watan Ramadan, mutane an shagaltu da tafsirin Alƙur'ani mai girma, bai kamata a ce ya ɗebi wani lokacinmu mai yawa akan wannan abin ba. To da haka in ya ba da amsa nan zuwa da bayan sallah, to shi kenan sai mu ci gaba da tattaunawa. In kuma bai ba da amsa ba, yanda magabatansa ma ba su ba da amsa ba har yau akan wannan tambayar da za mu faɗa, to kaga shi kenan an gama kes ɗin kenan, kes close kenan, an gama ko? Tunda an yi tambaya bai ba da amsa ba, kaga shi kenan ma'ana babu ta cewa, magana ta ƙare. Tambaya ɗaya ce, dukkanin malaman da suka kawo wannan magana kan almutawatir almufidu lil ilm wal ahad almufidu lil dhann, wannan qat'iyyu thubut, wannan dhanniyyu thubut, mutakallimin da suka kawo wannan maganar, da waɗanda suka shigo cikin su cikin malaman ilmul hadis, da waɗanda suka shigo cikin su cikin malaman ilmu usulul fiqh, suka ɗan karɓi wani abu na ilmul kalam suka shigo da shi cikin nasu ɓangaren na usulul fiqh ko usulul hadith. Duk waɗannan babu wanda ya iya amsa tambayar nan guda ɗaya tal. Ina ba da muna fahimta mecece wannan tambayar? Wannan tambaya ce mai sauƙi. A Profesa Ibrahim Ahmad Makari
wannan maganar ba zagi bane ba cin mutunci bane, ilimi ne. Ilimi ne muke so mu gani ya abin yake. Yanzu misali mahaifiyarka Ibrahim, Profesa Ibrahim Ahmad Makari, mahaifiyarka Allah ya ƙara mata lafiya idan tana raye, in ta bar duniya kuma Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, saboda ba mu da kes da ita, ba mu da matsala da ita, mu muna magana da kai ne kuma muna ƙoƙarin tantance wata matsala ne ta ilimi. Da haka mahaifiyarka idan ta ba da labari ta ce kai Ibrahim mahaifinka shine Ahmad, ta ce Ahmad shine mahaifinka, ta ce babu wani ɗa namiji da ya yi tarayya da ita ta aure idan ba mahaifinka Ahmad ba, don haka kai ɗan halal ne, ɗan gidan Ahmad ne. Idan mahaifiyarka ta ba da wannan labarin, mutawatir ce ko ahad ce? Ahad ce? Ahad ce kenan, ba mutawatir ba, ita kaɗai ce. Kuma siƙa ce, ita a bari amintacciya ce, a bar gazgatawa ce. Ta ba da labari, ta ce babu wani ɗa namiji da ya tarayya da ita in ba mahaifinka ba, ta kiyaye amanar aure, kuma kai ɗan halal ne, ta haife ka daga tsatson mahaifinka Ahmad. Kuma duk duniya ba wanda zai iya ba da wannan shaidar sai ita mahaifiyarka. Akwai wanda zai iya ba da wannan shaidar? To ita kaɗai ta ba da wannan shaidar. Ita ahad ce ko mutawatir? Ahad ce. To kenan Ibrahim, Profesa Ibrahim Ahmad Makari, kenan ba za mu iya rantsewa da Allah cewa kai
wannan kusan abin da ya sa malamai suka yi wannan duka dan mutane su gane cewa wannan ƙa'ida ƙagaggiyar ƙa'ida ce aka kawo ta don inkarin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba yanzu kiran sallar la'asar ɗin nan da aka yi, mai kiran sallah mutane ne suka taru cikin masallacin nan suka yi kiran sallar tare, ko mutum ɗaya ne ya yi kiran sallah duk muka yadda cewa lokacin la'asar ya yi? Mutum ɗaya in ya yi kiran sallah sai kawai ka ce la'asar ta shiga, ka yi alwala. Saboda gaba ɗaya addinin musulunci an gina shi akan in dai al'adlu al'adlu dabitu, in dai adali dabiti ya nakalto magana to gaskiya ce kawai a karɓe ta. Ana ajiye magana ne idan wanda ya rawaito ta ba amintacce ba ne. Shi yasa alhudu da ya zo ya gaya wa annabi Sulaiman ya ce inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Da hudu ya gaya wa annabi Sulaiman labarin Bilqis, wannan sarauniya da ya gani suna bautar rana ita da mutanenta. Da ya gaya wa annabi Sulaiman sai annabi Sulaiman ya ce me, qala sananzuru asadaqta am kunta min alkazibin. Yace kawai za mu yi bincike mu gani kayi gaskiya ko kayi ƙarya, da gaske kake ko ƙarya kake, za mu yi bincike don gano gaskiyarka ko rashin gaskiyarka. bai ce masa a anta ahad lasta mutawatir. Ina fata muna fahimta. A zamanin da tsakanin Sham zuwa Hijaz, Makka da Madina, sai an yi tafiyar wata guda akan raƙumi kafin aje Sham. Tafiyar wata ɗaya za a yi ba aje ba. A haka ake aiko ɗan aike, a tashi ɗan aike a ce je ka ce musu kaza da kaza da kaza da kaza. Idan ɗan aiken nan ya je ya faɗa kuma a yadda cewa wancan sarki shi ya aiko shi, mutum ɗaya kuma ake tashi ya aika. To da haka akwai dalilai da yawa, duka waɗannan dalilan mu ba su muke so mu tattauna a kansu ba, sai bayan sallah. Tambaya ɗaya ce da mu, Profesa Ibrahim Ahmad Makari, ƙa'idar da ka kawo ta nuna cewa idan mahaifiyarka ta ba da shaida cewa kai ɗan gidan Ahmad Makari ne, to ba za mu iya rantsewa da Allah cewa da gaske take yi kai ɗan gidan mahaifinka ba ne. Ka yadda da wannan abin da ƙa'idar taka ta fa'idantar? Ruwayatul ahad la tufidu al-yaqin, inna ma tufidu dhann, cewa ba za a iya rantsewa cewa kai ɗan halak ba ne. Ka yadda da wannan? Kun gane jama'a? Wannan ita ce tambaya kaɗai da muka aika, tambaya ɗaya da nake aika ta zuwa ga Profesa Ibrahim, in ce Ahmad ɗin ko kuma mu jira sai ya amsa. Ko haka ba? Profesa Ibrahim Ahmad Makari ko Profesa Ibrahim Makari, saboda Ahmad ɗin babu tabbas. Za a iya rantsewa da Allah a ce kai ɗan gidan Ahmad ne, domin ruwayatu ahad ne. Mahaifiyarka, babarka kaɗai ta faɗi wannan maganar, ita kaɗai ta san gaskiyar zancen, kuma ita ta bada shaida ta ce kai ɗan gidan Ahmad ne. Amma yau ka ce ruwayatu ahad, ba a iya rantsewa da Allah cewa gaskiya ne, ko da amintaccen mutum ne ya faɗa, ko da mahaifiyarka amintacciya baiwar Allah mai gaskiya ta bada shaidar cewa kai ɗan gidan mahaifinka ne, to ruwayatu ahad ne. To da haka muna jira mu ji kai ɗan halak ne, kuma za a iya rantsewa da Allah cewa kai ɗan halak ne, ko ba za a iya rantsewa da Allah ba. Wannan shine kawai abin da muke jira daga ɓangaren Profesa Makari, Ibrahim Makari, bayan sallah. In ya bamu wannan amsa sai mu ci gaba. Kai ba wai bayan sallah ba, in ma ka bayar cikin azumin nan ka ba da amsa, ba matsala, za mu iya ci gaba da tattaunawa. Abu na biyu mai mahimmanci jama'a, أن علماء الحديث لم يطبقوا هذه القاعدة في علم أصول الحديث تطبيقا كاملا نظير ما فعله علماء أصول الفقه. أبو نبي من مهمنشي شيني
wannan ka'idar da Profesa Ibrahim Makari ya kawo cewa idan nassi ba mutawatiri bane to sunansa dhanniyu thubut, kuma ba za ka iya rantsewa da Allah ka ce manzon Allah ya faɗa ba saboda ba mutawatir bane. Mutawatir shine qat'iyyu thubut, shine za ka iya rantsewa da Allah ka ce manzon Allah ya faɗa. Wannan ka'idar malaman hadisi ba su rungumi ka'idar runguma ta 100% ba. Na farko mun ji cewa asali ita wannan ka'idar ta wasu 'yan bid'a ne da ake kiransu qaramita min almutakallimin cikin malaman ilmul kalam, su ne aka san su da wannan ka'ida ta at-tafriqu bainal mutawatiri wal ahad wa anna al-mutawatir huwa qat'iyyu thubut wa amma al-ahad fa huwa dhanniyyu thubut wa anna al-mutawatir huwa alladhi yufidu lil ilmi al-yaqini, shi kuma ahad huwa alladhi yufidu adh-dhann. Wannan ka'idar bare ce baƙuwa ce a ilmi usulul hadith. Al-mutaakhiruna su suka kawo ta suka shigo da ita, amma babu ita a ilimin asalin ilimin hadisi. Sannan bayan an kawo ta an shigo da ita ilmul hadis din, an kawo ta cikin ilmul hadis din, ba a rungume ta an yi aiki da ita 100% ba. Ina dalili akan wannan magana da nake faɗa. Fa hadha Jalaluddin Suyuti min aktsarin nas iqbalan ala ilmi al-kalam, lakinnahu yaqul fi alfiyatihi wal hukmu bis sihhati wad da'fi ala ظاهره لا القطع إلا ما حوى كتاب مسلم أو الجعف سوى من تقدوا فابن الصلاح رجحا. السيوطي جلال الدين السيوطي عليه رحمة الله يجيك أنسى الله يمسى رحمة wanda ya bar duniya 911 haka ne. Jalaluddin Suyuti yana cikin malaman hadisi waɗanda suka fi kowa kusa da ilmul kalam, sun fi kowa, yana daga cikin waɗanda suka fi kowa kusa da ilmul kalam, yana cikin masu goyon bayan ilmul kalam, wannan ilimi da ake rusa wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ake inkari na abubuwa da dama da suka tabbata cikin addini. Jalaluddin Suyuti yana cikin malaman da suke kusa da ilmul kalam, amma kun san me Jalaluddin Suyuti yake faɗa a alfiyarsa cewa yayi wal hukmu bis sihhati wad da'fi ala zahirihi lal qat'u illa ma hawa kitabu muslimin aw al ju'fi siwa man taqadu fa ibn salah rajjaha. Suyuti da yazo yace wal hukmu bis sihhati wad da'fi ala zahirihi, yace duk hadisin da aka ce sahihi ne ko da'ifi ne to ana magana ne iyakacin abin da ya bayyana, ana magana ne akan zahirin wannan hadisi. Kawai an kalli zahirin hadisin cewa rawahu thiqatun an thiqatin an thiqatin, kun gane? Yace wannan yasa aka ce hadisin sahihi ne. Idan aka ce kuma hadisi da'ifi ne, shi kuma saboda an ga wani rawi mai rauni a cikin isnadin hadisin, shi yasa aka ce wannan hadisi ne mai rauni. Yace an yi wa hadisi hukunci da inganci ko rauni ala zahirihi kawai saboda abin da ya bayyana na zahirin isnadin hadisin. Sai yace lal qat'u, ba a iya yankewa a ce tabbas manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ba za ka iya rantsewa da Allah ka ce manzon Allah ya faɗa ba. Sai ya ce illa ma hawa kitabu muslimin, sai ya ce a sai dai hadisan da imamu muslim da bukhari, hadisan da bukhari da muslim suka rawaito su kadai ne za a iya rantsewa da Allah a ce manzon Allah ya faɗa. Siwa man taqadu, su kuma sai a cire hadisan da malaman hadisi suka ci gyaran Bukhari da Muslim, su Daraqutni,
da suka ci gyaran Bukhari da Muslim suka fito da wasu kurakurai na Bukhari da Muslim a hadisai 5 ko 6 ko 7 ko 8 ko 10. 'Yan hadisai ne 'yan kaɗan waɗanda aka zare ɗin aka ce nan Bukhari da Muslim sun yi kuskure. Yace siwa man taqadu, wato duk wani hadisi da yake cikin Bukhari da Muslim za mu iya rantsewa da Allah, inji Imam Suyuti. Ka gane Professor Ibrahim Makari? Imam Suyuti yace hadisan Bukhari da Muslim al-mutawatir wal ahad, da mutawatiri da ahad inda yana cikin Bukhari da Muslim, Suyuti yace za mu iya rantsewa da Allah mu ce maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. To kaga kenan malaman hadisi har waɗanda zaka iya cewa suna nesa da karantarwar sunna irin su Jalaluddin Suyuti, su ma ba su rungumi ka'idar 100% ba. Dan cewa yayi wal hukmu bis sihhati wad da'fi ala zahirihi, sai ce lal qat'u illa ma hawa kitabu muslimin aw al ju'fi siwa man taqadu. Yace da hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim za mu iya rantsewa da Allah da babu mahalicci, babu abun bauta bisa ga gaskiya da tantanta sai shi, za mu iya rantsewa da Allah mu ce waɗannan hadisan sun fito ne daga bakin manzan Allah, in dai suna cikin Bukhari da Muslim. Waɗanda za a zare kawai shine inda aka ce an yi musu naƙadi, inda su Imamu Daraqutni suka ci gyaran Bukhari da Muslim. Kuma ɗan abin da aka ci gyaran Bukhari da Muslim ɗin ɗan kaɗan ne, shi kansa Suyutin ma ya faɗa, yace wantaqadu alaihima yasira. Yace ‘yan kaɗan hadisai, ‘yan kaɗan aka ce Bukhari ya yi kuskure, ‘yan kaɗan aka ce Muslim ya yi kuskure. Yace inda aka ce sun yi kuskuren ma akwai malaman da suka ba su kariya, suka ce ba su yi kuskure ba, Bukhari ne ya yi daidai, ba wanda ya ce ya yi kuskure ɗin ba. Yace wa kam tara nahwahuma nasira wantaqadu alaihima yasira fa kam tara nahwahuma nasira. Yace amma dubi irin malaman da suka taso suna ba da kariya ga hadisan Bukhari da Muslim. Almuhim, Professor Ibrahim Makari, ni shawarar da zan baka shine ka dinga yin magana akan fannin da ka sani, akan fannin da ka kware, akan fannin da akan sama har ka samu wato matakin professor, matakin wannan daraja ta ilimi ta profesa. Ka same ta ne a wato ilimin yaren larabci, luga yana da profesa ne a ilimin luga, wato ɓangaren nahawu da sarfu da balaga da arud da wani ilimin luga, ilimin yaren larabci. A nan ne har ya samu matsayin profesa. Amma ana maganar ilimin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ana maganar ilimin usulul fiqh, ana maganar ilmu usulul hadis, ana maganar ilimin aqida ta musulunci, ilimin aqida. Duk waɗannan ba ɓangaren ka bane, Professor Ibrahim Ahmad, insha Allah Ahmad Makari, ko ba haka ba? Ina ba da muna fahimta, ba ɓangaren ka bane. Ka yi magana cikin abin da ka iya, abin da ka ƙware, ka yi karatu a kansa har aka baka profesa akan wannan abin. Ka dinga magana a wannan ɓangaren, ka dinga taso mana da abubuwa na luga, muna zuwa muna tattaunawa mu da kai, ko ba haka ba? Kaga za ka taimaka mana ma wajen muraja'a ta wasu abubuwa na ƙa'idojin nahau da sarfu da waye da waye. Ka yi magana akan luga ɗin ba don mu gani, ko ba haka ba, mu ga inda ka iya a luga ɗin, mu ga inda za mu ci gyaran ka ko ka ci gyaran mu, ba matsala. Ka ci gyaran mu ko mu ci gyaran ka cikin luga, ba matsala, yaren larabci ne. Ka yi luga, mu ma mun yi luga, amma wannan ba ma shine abin da muke magana. Maganar da muke yi shine wannan maganar da kake yi gabaki ɗaya ba fannin ka bane. Me babban dalili da ka zo bayan ka faɗi wannan ka'idar, ka san da wa ka fara kafa hujja?
da subuki fa ka fara kafa hujja. Subuki fa jam'ul jawami na Tajuddin Subuki, shi kuma malamin usulul fiqh ne. Kai kuma ka ɗauko matsala wacce take da alaƙa da ilmin ruwaya, matsala da take da alaƙa da ilmin ruwaya, take da alaƙa da malaman ilmu usulul hadith, kuma sai kai tsalle sai ka koma cikin littattafan usulul fiqh kana tabbatar da abin da kake faɗa. To ita wannan ka'idar ko a ilimin usulul fiqh bare ce, baƙuwa ce. Al-mutaakhiruna min ilmi al-usul su ne suka faɗe ta. Amma manya-manyan malaman ilmu usulul fiqh su Imam Shafi'i da ana cewa masu suka fara rubutu akan ilmi usulul fiqh a cikin ar-risala, ba a samu wannan a wajensu ba. Ba a samu bambanci tsakanin al-mutawatir wal ahad, wa anna al-mutawatir yufidu al-ilm wal ahad yufidu adh-dhann, wal mutawatir qat'iyyu thubut wal ahad dhanniyyu thubut. Ba a samu wannan ko a ilimin usulul fiqh ba a same shi a wajen magabata ba. A wajen al-mutaakhiruna din ne, irin su Tajuddin Subuki, irin su al-Amidi, irin su Imam al-Haramain al-Juwayni da Abu Ishaq al-Shirazi da makamantansu cikin ulama'il usul al-mutaakhirin, a wajen su aka samu wannan. A wajen su aka samu wannan. Su ma sun ciro ne daga wajen almutakallimin, sun aro ka'idar ne daga waɗannan malamai na ilmil kalam, su Fakhruddin Razi, su Abu Ali al-Jubba'i da makamantansu. An ciro wannan ne daga ilmul kalam. Karmaba ce wannan, ka'ida ce min qawaidil qaramita fi radd nusus sifat. Da haka za ka yi magana kan matsalar da take da alaka da ilmin riwaya, kuma sai mu ji ka fara cewa Tajuddin Subuki, Tajuddin Subuki, jam'ul jawami, Professor Ibrahim Makari. Da wannan za ka kafa hujja malaman usulul fiqh. Ai sai ka dawo mana malaman hadisin, gashi dai mun kawo har Suyuti dai, inda ana maganar taɓarɓarewa dai a cikin malaman ilmi usulul hadith, to gaskiya ba kamar Suyuti dai. To shi kansa Suyuti, duk yawan kurakuran Suyuti, duk yanda Suyuti yake da kurakurai, amma bai ɗauki wannan ƙa'idar ya shigo da ita ilimin hadisin manzan Allah ba, sallallahu alaihi wasallama. Bai shigo da wannan ƙa'idar ba. Ba wani malamin hadisi da ya shigo da wannan ka'idar. Wannan shine kalubale na biyu, Malam Ibrahim Makari. Kalubale na biyu, kawo mana malamin hadisi da ya rungumi wannan ka'idar ta qat'iyyu thubut da dhanniyyu thubut. Kawo mana wanda ya rungume ta, ya tabbaka ta akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suyuti bai tabbaka wannan ka'idar akan hadisan manzon Allah ba. Cewa yayi wal hukmu bis sihhati wad da'fi ala zahirihi, sai yace lal qat'u illa ma hawa kitabu muslimin aw al ju'fi siwa man taqadu ibn salah rajjaha. Suyuti cewa ya da hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim, al qat'u zami yanke mu rantse da Allah mu ce manzon Allah ne ya faɗa, sawa'un hadisin mutawatiri ne ko ahad ne, in dai yana cikin Bukhari da Muslim. Yace siwa man taqadu, kawai za mu zare 'yan hadisai kaɗan waɗanda aka yi ja'in ja da Bukhari da Muslim a kansu, wato malaman da suka zo bayan su suka yi ƙoƙarin cewa nan sun yi kuskure. Abinda Imam Ad-Daraqutni yayi na at-tatabbu ga hadisan Bukhari da Muslim, da abin da ya fitar na cewa nan Bukhari ya yi kuskure, nan Muslim ya yi kuskure, yan hadisai ne yan kaɗan. Suyuti ya ce waɗannan ne kawai ba za mu iya rantsuwa da Allah mu ce manzo Allah ya faɗa ba, amma hadisan Bukhari 7,200 da wani abu, ya ce mu rantse da Allah mu ce duka daga bakin manzon Allah suke, in ji Jalaluddin Suyuti. To me za ka ce? Me za ka ce Professor Ibrahim Makari?
me za ka ce? Ina magana game da Profesa Ibrahim Makari. Me Profesa Ibrahim Makari zai ce a matsayin amsa? Malaman hadisi ba su karɓi wannan ƙa'ida sun yi aiki da ita ba. Ana iya rantsewa da Allah a ce hadisan manzan Allah sun fito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ba mutawatirai bane, in ji Jalaluddin Suyuti. Shi ma Suyuti ba maganarsa ba ce, karka manta Suyuti alfiyarsa ya yi ta ne akan muqaddimatu Ibn Salah. Alfiyatu Suyuti nazmun li muqaddimati Ibn Salah. Nazm ne yayi wa muqaddimatu Ibn Salah. Kama yanda alfiyatul Iraqi ita ma nazm ne li muqaddimati Ibn Salah. Ina fata muna fahimta yawa musulmi. Don haka magana ɗaya babu wato raba kafa shine Profesa Ibrahim Makari, wannan fannin da kai magana a kansa wallahi ba fannin ka bane, wallahi ba fannin ka bane, kuma muna baka shawara cewa ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. In za ka yi magana cikin abin da ka sani. Kuma duk da kowa ya riga ya sani, a matsayinka na malamin ɗariƙar Tijjaniya, wanda dama ka saba kawo abubuwan da suke tada ƙura, ka saba kawo abubuwa da suke jawo cece kuce a cikin al'umma, to shi ma wannan azumin, shi ma dai ka yi rantsuwa ba za a yi azumin nan lafiya a gama lafiya ba. Shi ma sai ka kawo wani abu da za ka tada ƙura, a tada hayaniya ta ilimi, ana kai komo. To mun kuma irin wannan ba ma baƙin ciki, ba ma samun damuwa dan wani ɗan bid'a daga ɓangaren Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Shi'a ko wane ne ya zo ya tada ƙura akan wata matsala ta ilimi. Mu wannan ba abun baƙin ciki bane a wajenmu, saboda dama ce ta fito da karatun ga al'umma. Dama ce ta fito da karatun ga al'umma. Yanzu waɗannan abubuwa guda biyu da muka tambaye ka, da kai da mabiyanka, kuna ganin jama'a akwai wanda zai iya bada amsa akan wannan? Tambaya ta farko, cewa maimakon littattafan usulul fiqh da kaje kana karantawa cewa sun ɗabbaka wannan ka'idar ta qat'iyyus subut da dhanniyus subut, kawo mana cikin malaman hadisi wane ne ya rungumi wannan ka'ida ya ɗabbaka ta yi aiki da ita, ya ce hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in dai ba mutawatir bane to ba a iya rantsewa da Allah a ce daga manzon Allah suka fito. Ba mu malami ɗaya cikin malaman hadisi, ko da rubabbun malaman hadisi ne irin su Jalaluddin Suyuti, kawo mana guda ɗaya wanda ya ce ana ɗabbaka wannan ka'idar hadisan manzon Allah in dai ba mutawatir bane hadisin, ba a iya rantsewa a yanke cewa manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Suyuti yace maka lal qat'u illa ma hawa kitabu muslimin aw al-ju'u fi siwa. Suyuti yace in dai hadisi yana cikin Bukhari da Muslim za mu iya rantsewa da Allah mu ce manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To in dai Suyuti ya haye, in dai Suyuti ya haye ya ci, to ga mun waye zai faɗi cikin malaman hadisi? Ban ce maka Al-Hafizul Mizzi, ban ce maka Zahabi, bari ka ce ɗaliban Ibn Taymiyyah ba. Jalaluddin Suyuti na ce maka, shi ma bai karɓi wannan ka'idar ba. To tunda muna magana ne kan matsala da take da alaka da ruwaya, me ya kai mu tafiya kuma littattafan ilmi usulul fiqh waɗanda su suna magana ne kan abin da ya shafi al-istinbat. Su malaman usulul fiqh suna magana kan ya ake sakato hukunce daga cikin nassi. In muka samu hadisi ko aya
da waɗanne ƙa'idoji za mu yi amfani mu ciro hukunce-hukuncen shari'a daga cikin wannan nassi. Shi ne ilimin usulul fiqh. Kun gane jama'a? Ya ake ciro matsaloli, ya ake ciro hukunce-hukunce daga cikin nassi. Amma ana maganar yaya nassin zai inganta ya tabbata a dogara da shi wajen kafa hujja ko rashin kafa hujja. Wannan ɓangaren usulul fiqh ne ko ɓangaren malaman hadisi? Ɓangaren malaman hadisi. To wannan littafi ya kamata Profesa Ibrahim Makari ya je ya karanto, littattafan ilimin hadisi, littattafan ilmi usulul hadis, su ya kamata ya je rantsewa da Allah cewa kai dan halak bane. Ka yadda da wannan? Wanda ita ce tambaya ta biyu. Ka yadda cewa ba za a iya rantsewa da Allah kai dan halak bane, saboda ruwayar da ta ce kai dan halak ne ruwayar ba mutawatira bace, ahad ce. Iyayenmu mata su kadai za su iya bada ruwayar cewa iyayenmu maza su ne iyayenmu. Iyayenmu mata su kaɗai za su bada ruwaya cewa mu ‘yan halak ne. To idan suka bada ruwayar aka ce su ahad ne, su ba mutawatirai ba ne. Kaga hadhihi alqa'ida min alqaramita tat'anu hatta fi naslin nas. Ka'ida ce da take sukan tsatsan mutane, take sukan mutuncinsu. Dan zai wayi gari duk duniya ba wanda za a iya rantsewa cewa dan halal ne, saboda babarsa kadai za ta iya bada shaidar cewa dan halal ne, ita kuma an ce ahad ce ba mutawatira bace. Ina ba da muna fahimta. To kai ma Profesa Makari, mahaifiyarka ko banda mahaifiyarka ita mutawatira ce. In ta ce kai dan gidan Ahmad Makari ne, to za a iya rantsewa da Allah kai dan gidan Ahmad Makari ne. Da aka wannan ita ce tambayar mu, mahaifiyarka mutawatira ce ko kuma ahad ce? Za a iya rantsewa kai dan halal ne ko kuma ba dan halal bane, ko ba za a iya rantsewa kai dan halal bane? Wannan ita ce tambaya ta biyu, hada da waccan tambaya da muka yi maka, me ya hana ka ka karanto aiki da wannan ka'ida daga littattafan malaman usulul hadisi, ba littattafan malaman usulul fiqh ba? Sannan mai amsar ka akan maganar Suyuti, wal hukmu bis sihhati wad da'fi ala zahirihi
lal qat'u illa ma hawa kitabu muslimin aw al ju'fi siwa man taqadu fa ibn salah rajjaha. Me zaka ce akan wannan? To gaskiya jama'a ina ganin mun riga mun bada amsa mai gamsarwa ga duk wanda ya bude kunnensa ya bude zuciyarsa, zai gamsu cewa wannan ka'ida ce ta 'yan bid'a, ɗagutu ce cikin ɗagutai, inji Ibnul Qayyim cikin Sawa'iqul Mursala, kiranta ɗagutu ya kirata. Ka'ida ce da ake amfani da ita kawai don a ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma wannan Profesa Makari, ai shi ma irin 'yan tatsina ne ai. 'Yan tatsina dama suna faɗa da hadisan manzon Allah, suna ƙaryata su. To ai duk ɗan bid'a yana da matsala da hadisan manzon Allah. Kun gane wannan? Sallallahu alaihi wasallama. Kun gane wannan ka'idar? Duk wani ɗan bid'a yana da matsala da hadisan manzon Allah. Sai dai kawai matsalar ce hawa-hawa. Ɗan tatsine kaga su suka fi kowa matsala da hadisan manzon Allah ko? Suka fito ma suka ce duka ƙarya ne, a ƙaryata su duka da Bukharin da Muslim. To akwai waɗanda su kuma ba su kai su ba cikin bid'a ɗin da ɗan sauƙi-sauƙi. Shine suna tsoron a karɓi duk abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin zai rusa musu ƙa'idojinsu na bid'a. Kun gane? To da haka ai ba abin mamaki bane dan Profesa Ibrahim Makari ya fito ya faɗi wannan maganar mai ƙarfafar 'yan tatsine. Kar ku manta, a daidai wannan gabar ne 'yan tatsine suka samu damar shiga social media suna yada aƙidar su cewa wai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya ne, wai Qur'ani kadai shine littafin da ake addini da shi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wata magana guda ɗaya mai darajar da za a yi bautar Allah da ita. Manzo Allah kawai Qur'ani ya kawo mana, yayi kwana ya koma, bai ce komai ba. Wata magana tasa mai daraja a addini wata za a iya ɗauko hukunci na shari'a daga cikinta, suka ce manzo Allah ma maganarsa ba ta da darajar da za a kafa hujja da ita a cikin addini. Kaga waɗannan kowa ya san arna ne, kowa ya san 'yan tatsina ba su da alaƙa da musulunci ko aƙida ingantacciya, kowa ya san zindiƙai ne. To me abun mamaki idan Profesa Ibrahim Ahmad insha Allahu, Profesa Ibrahim Ahmad Makari insha Allahu, idan ya fito ya yi wata magana ta ƙarfafar 'yan tatsine, me abun mamaki? Me abun mamaki don 'yan tatsine sun samu tallafi da goyon baya daga Profesa Makari? Shi ma dama yana da matsala da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama akwai abubuwan da muka tanada za mu mayar masa da amsa, za mu mayar masa da martani a kansu. To amma muka ce tunda wannan wata ne mai albarka, watan azumin Ramadan, a shagalta da tafsiri kawai, mi ta ƙoƙarin fahimtar ayoyin Alƙur'ani a cikin wannan wata. Bari mu kammala, sanafrugu lakum ayyuhas saqalan, ko ba ka ba, bari za mu zo, bari mu gama abin da muke, za mu dawo kanku. Alaikun salam wa rahmatullah. Wannan shine abin da muke magana, wannan shine abin da muke magana fa, babu daɗi babu ragi. Don haka 'yan uwa mu gane wannan, mu fahimci wannan ƙa'ida, mu gane wannan karatun. Ina ganin mun ba da amsa gaskiya, babu wani abu da ya rage, sai dai kawai ku yi haƙuri, mutanen masallaci ku yi haƙuri yau game da abin da ya shafi tafsiri. Yau ba za mu samu damar fassara ko aya ɗaya ba, amma dai babu laifi a yi kun ji raddi ga Profesa Ibrahim Ahmad Makari insha Allah, ko ba haka ba? Kun ji raddi, wannan ma kaga abu ne mai amfani. To ku bari mu ba da dama mana ga 'yan uwa da suke biye da mu, ba da damar ɗaga kiraye-kiraye ko na minti 5 ne zuwa 10. Za a iya kiran mu da WhatsApp number ɗinmu, sananniyar WhatsApp number ɗinmu wacce muke amfani da ita, 090 61 38 16 43.
ya kamata mu ji tsokacin al'umma, mutane mu ga mutane sun gane karatu ko ba su gane ba. Ni dai ina kyauta zaton sun gane ko Malam Abubakar an gane ko to babu dama, ba matsala. Muna ba da damar kiraye-kiraye da lambar mu da aka sani, za a iya kiran mu kafin mu kai wani kira ya shigo, ku mutanen masallaci. To wani har ya kira kafin ma a ba ku dama. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakumullah Sheikh. Barka dai, da wa muke magana? Abdul Samad daga Gombe. Barka dai Abdul Samad ko? Abdul Samad daga Gombe. Abdul Samad da za ka ce? Ya muna jin ka sosai. Lalle wannan mun ji daɗi sosai wajen taudihi na wannan mutumin nan na abubuwan da yake yi. Babu da za mu ce muku sai dai Allah ya saka da alkhairi. Amin. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khair. Amin Malam Abdul Samad, muna godiya sosai. Malam Abdul Samad yayi mana addu'a kawai, Allah ya saka da alkhairi, to Allah ya amsa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana? Barka da dare, barka da yamma, kana magana da Muhammad daga nan Kano. Malam Muhammad daga Kano, muna maraba da kai. Alhamdulillah, na ji karatu kuma na gane karatu. Masha Allah. To alhamdulillah, tsokaci ɗaya nake da shi a kai. Na'am, Allah ina son tsokaci ya ce a kan shi Malam Sani Rijiyar Lemo. Tun daga shi an yi karatu har an maiwa da Prof Makar Raddi. To shi kuma ya kamata a ce a yaba mai yadda ya kokari wajen shi ma fahimtar da mu akan wannan matsala baki daya. To ai ya kamata malam babba sai ya ba mai sosai. Malam Anas. Na'am? Ai in dai ka ji ba mu kushe ba. Ai alhamdulillah ko? Amma kama yanda ka nema ai magana ce ta gaskiya. Allah ya saka ma da alkhairi. Professor Sani Umar Rijiyar Lemo yayi kokari sosai wajen amsoshin da ya bayar. Yayi kokari sosai wajen raddi da yayi wa shi wannan Makari, Professor Makari. Kwarai yayi kokari kuma na saurara, na ji bayanansa sun yi ma'ana sosai. Alhamdulillah, muna godiya sosai. To masha Allah, masha Allah. To alhamdulillah. Shi abin da yake magana kenan, yace akwai wani malami a Najeriya yayi raddi ga professor, yayi raddi ga Makari, amma bai ji na yaba wa wancan malamin ba. Shine abin da ya nema, ya tuna min. To kaga Allah ya saka masa da alkhairi, ya tuna min. Ina yaba wancan malami Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, yayi kokari sosai da sosai. Saboda gaskiya mun jima mu ba mu ji farmakin sa akan yan bid'a ba, mu mun san shi a da yafi haka. Wannan kokarin da kake ganin wato yayi yanzu, yanda yake a da yafi haka wannan kokarin. Sannan karka manta Professor Makari yana da abubuwa waɗanda sun fi wannan fitowa fili, sun fi wannan barna. Shine yazo ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ba ta nuna cewa Allah yana saman al'arshi. Wannan maganar ita ma ta yaɗu ko ina da ina, da maganganu daban-daban. Amma dai a dunkule, kada a tsaya tone-tone. Muna yabawa Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, yayi kokari sosai game da wannan raddi da yawa shi wannan dan bid'a. To, waye daga hannu anan?
wane ne daga hannu ɗazu kafin wani kiran ya shigo ba wanda yake da magana ko tambaya akan yayi a masallaci. Na'am. To shikenan, to bari mu daga kira ɗaya ko biyu sai mu rufe. To ba matsala.